shiga sabon raina kai da kibar da mai sona ma mataban matsalar raba muwa na san baki so hakan ba kai da kibar da mai sona ma mataban matsalar raba muwa na san baki so hakan ba soyayya ce ba wai haduwar mutum ba na sa kauna ta ta a raina ni ba zan ci ba komai tsanani wuya na ni ba zan sauya a hakan ba mamar ki ta so raba ni da ke ba wai da dalili ba zan so ki sani haɗin Allah ne na kirkira ba soyayya ta gaske nake ba wai ta cikon buri ba haduwa ta ni ne nake kisan iko dai ne na raba komai da sila ta sa dalili na karki musawa kin shiga sabon raina kai da kibar da mai tona ma madaban matsalar raba muwa na san baki cewa hakan ba suna hange ta a tsaye gefen hanya kai ta rikewa sana dube ta na ce baiwar Allah wai mai faruwa da na bokanta tana kuka komai bata furta ba mama gaban matsalar raba muwa na san baki cewa hakan ba sanar ashe ta na ce dan Allah bala mun ne ya faruwa ni na ɗauka wasa ne don har na fara daruwa na da bokanta ta dube ni wai ba na so ka faruwa ku biyo da ku ji ta yanda muka yi waka ta gaba masoya